amma yanzu kun san cewa a wajen yan ɗarika Ibrahim Inyas mana rayawa gashi nan wai ya kaɗe wani a mota ya yi rugurgu da abun aka ce za a je wajen yan sanda sai ce a in ce dai wannan ya ce kun bi izini tashi da izini na ya raya shi Conakry ya tada shi lam yakhluqu zubaban wala yajtabu ko da ba zai halitta ba ko da ba zai raya ba ko kiyashi wallahi ƙarya ne to me raya ya mutu ya mutu kuma da tafi neman magani bai je Ingila ko bai ga ba ku kunyan ƙarya ne ba kunyan warwaran kanku ne ku sufai me raya ya tafi Ingila neman magani ciwon kansa ba da ciki ya kashe Inyas ka ba ta kashe shi wali dan baiwa aka kama jikansa bandit a jirgin Abuja zuwa Kaduna aka kama shi sai gashi a gindin bisha ba hula yana ta shan yunwa da zafi da sanyi ruwa ya buge shi a wurin ina wali Inyas wanda ana ganin sa kurukuru a jikin gini a falwaya ba dai zai dauke jikansa ba kuma ba kunyan ƙarya ne su waye ba kwa kunyan ƙarya ba kwa kunyan walwalan kanku ba kwa jin kunyan magoya bayan ku yanzu magoya bayan Allah wai ba tunanin ku bai zo muku ne a'udhu billahi wato wanda Allah ya bata shine bacecce wallahi wanda Allah ya bata shine bacecce sai kaga shi ba zai iya ganewa ba ainihin kamun ƙarya ɗaya biyu uku ya kamata in gano ko ɗaya ko biyu kuma wallahi na gano kamun ƙarya wallahi na rabu da kai kenan kai mun ƙarya in na maka tambaya sai ka da kame kuma wannan kai ne zaka cece ni kai ne zaka koyar da ni addini da ƙarya to ba mai rayawa ba mai kashewa sai Allah annabi Isa ma da yace wa ubrihul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta sai ce menene bi iznillah